Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 5. Lokacin da ya ga Azara ba komai ne ya firgita shi ba illa Aljani Mirza da ya gani tare da Azara. Sai kuma kuskuren da sarauniya ta koma yi shi ne kai Azara gidan kurkuku aka haɗe ta da Gimbiya Hibba ɗiyar Sarki Salman. Gimbiya Hibba ƙanwar mahaifiyar Yarima Azad ce, bayan sarauniya Mulaifa ta kashe Gimbiya Nasirin. Ita ce mahaifiyar Azad. Lokacin Gimbiya Hibba na bedroom ɗin Nasirin jin ƙarar 'yar uwarta ya sa ta fito ta iske Mulaifa ta kashe Gimbiya Nasirin. Ta ɗauko Azad za ta fito da shi, wata uwar ƙara Hibba ta yi tayo kan Mulaifa. Kafin ta ƙaraso, Mulaifa ta jefe ta da tsafi ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Kana ta sa aka kai Hibba gidan kurkuku. Azara ce ta riƙo hannun Hibba tana cewa, ki taimaka min da ruwa. Ruwa Hibba ta kawo mata sannan ta koma gefe tana son Azara ta yi bacci, akwai binciken da take son yi sosai akan yadda za ta sa Yarima Azad ya ringa shigowa gidan kurkukun. Idan ba haka ba babu yadda za a yi su kawar da Mulaifa. Ga shi iya binciken da ta yi tun kawo Azara ta ga Azad da Azara sai sun yi aure sannan ko zai samu mulkin ƙasar Misira. Azara na shan ruwan wani bacci ya yi gaba da ita, murmushi Hibba ta yi, kana ta jawo wani ɗan ƙaramin akwati ta buɗe. Wasu abubuwa ta fara karantawa. Take wani tsoho ya fito cikin akwatin yana cewa, ya ke Gimbiya Hibba, a halin yanzu babu abin da zan iya yi miki sai dai ki nemo Aljani Mirza. Da ya ɗauki Boka Shaldas, akwai wata sarƙa da ke jikin Boka Shaldas. Ya ɗauko miki. Idan ya kawo miki, ki saka wannan abin a jikin sarƙar hannunta. Ki karɓe abin, idan ke saka ki murza ta da kanta za ta ɓace ta je gurin Yarima Azad. Idan ta isa, hayaƙi za ta koma ta shiga jikinsa da kansa zai ringa shigowa gidan kurkuku. Ba tare da sarauniya Mulaifa ta sani ba, amma idan ke yi aiki da sarƙar yadda ya kamata. Yana gama faɗar haka ya shige cikin akwatin ya ɓace. Tunani Hibba ta shiga yi ta ina za ta fara neman Aljani Mirza. Don sun rabu akan ita za ta idar da aikin. Ganin wankin hula zai kai ta dare, dole ta tashi ta fara neman hanyoyin da za ta bi. Wani tunani ne ya zo mata. Da sauri ta ɗauko wani baƙin mayafi ta buɗe. Ta fara karanta wasu abubuwa, nan da nan ta ɓace ba ta bayyana ko ina ba sai bakin ƙofar wani gidan dutse. Wata guguwa ce ta ɗauke ta sai cikin gidan. Aljani Mirza ne zaune sai Boka Shaldas da ke ɗaure sai azaba yake sha, ga wasu ƙananan aljannu. Ta buɗe baki za ta yi magana, Aljani Mirza ya ɗaga mata hannu tare da miƙa mata sarƙar yana cewa, ki yi gaggawar komawa don komai zai iya faruwa ga wannan duk lokacin da kike son ganina. Da ke taɓa sa zan bayyana gare ki. Yana gama faɗar haka guguwa ta ɗauke Hibba bata aje ta ko ina ba sai tsakiyar ɗakin su. Ita da Azara, har lokacin bacci Azara ke yi. Da isowarta ta yi duk abin da wannan tsohon aljani ya umarce ta da sarƙar, ba ta tsaya ko ina ba sai ɗakin Azad. Yana kwance yana bacci. Da isar sarƙar ta koma hayaƙi ta shige jikinsa. Sarauniya Mulaifa duk abin duniya ya dame ta. Halwar tsafinta ta shiga tana binciken inda Boka Shaldas yake, amma abu ya gagara. Ƙarshe ma sai ɗakin ya kama da wuta. Hankalinta ya tashi sosai, wata baƙar riga ta saka ta tsafi, ta busa wani ƙaho ta ɓace. Sai wani ƙasurgumin daji mai masifar duhu. Ga hakukuwa idan kai ba jarumin gaske ba ne, to iya duhun dajin ma ya isa ya firgita ka. Haka ta ci gaba da tafiya babu alamar tsoro a tare da ita. Bata tsaya ko ina ba sai wani gida da aka zagaye da duwatsu, sai wuta da ke ci saman gidan. Kai da gani ka san wutar tsafi ce. Tun bakin ƙofar shiga gidan ta fara cire kayan jikinta tsirara ta shiga haihuwar uwarta. Boka da buzu na zaune saman wani dogon gadon tsafi tun shigowarta. Dajin ya san da zuwanta, ya san yau zai ja kaya saboda ya daɗe bai kusance ta ba. Tana shigowa ta yi cikin jikin Boka da buzu rungume ta yayi suka shiga aikata masha'a. Ta darzu hannun Boka da buzu sai da komai ya lafa. Kana ya ce, na san duk abin da ya kawo ki, yanzu ki je zuwa gobe ki dawo.
zan baki duk abin da kike so. Shiru ta yi saboda ta san halin boka sarai zai iya yi mata komai yanzu don kawai ya koma kusantarta ne shi yasa ba ta zuwa wurinsa sosai. Sai dai boka Darshad shi kuma cikin bayinta ke basa shagali amma ba komai in dai buƙatarta za ta biya komai za ta iya yi.